karmi gana. Akai gudun wuce sa'a lalle ba a rabo da ɗabi'a. Da baki da toka ta yaya karko nasa zai kai a zauna. Akai gudun wuce sa'a lalle ba a rabo da ɗabi'a. Da baki da toka ta yaya karko nasa zai kai a zauna. Ba mai kula ni kaf inda bincika kai ka zaman jari. Kaka kashin gaɓoɓin cikin jiki su yayi tasiri. Dan ka zama madubi mai haskaka ni in yi alfahari. Komai daren daɗewa ina sani aikin ka zane na zauna. Na farka idanuwa da sun ganki, jirgin so ya iso ya ɗauke ki. Dan Allah ki tsaya da kalle ki, so gaman jini ne na bayyana kwatankwacin nazarina. Akai gudun wuce sa'a lalle ba a rabo da ɗabi'a. Da baki da toka ta yaya karko nasa zai kai a zauna. Magana da zanai a kanka ne ka dinga fuskanta. Dan ba kamar ka kuna tun fil azal ni kai na ba tuta. So na kama gani ne ka bani shi kar na tozarta. Jini na da naka to za su zama dai in za a tsaga jikina. Kin san so in ya girma ko ya daɗe, baya bari idan gadon ka ya buɗe. Baki ma yakan saka shi ya harɗe. Kin gamsu so ya zama sinadari, shine sila da zuwa na.